Allah ya yarda kanawa yau muna yin murna dan antizo ka ba mu waka mana abba gida na kanawa abba kabir yusuf abba gaishe ka abba gida na kanawa abba kabir yusuf abba gaishe ka Allah ya baka yau ka samu garin Kano kai ne gatan mu gwamnan mu mashare kukan mu kyawun fura a ce ta yi damu ƙaryan maki ganin bayan mu abba kabir yusuf mun samu abba gaban mu har bayan mu yan jam'iyyar mu duk ku biyo mu ko ba a san mu sai an je mu da rafiya riga ya ba mu kanawa sai abba a shekara tana hannun abba a yanzu babu sauran zalunci karar muri'ar ma inda ya dace don fada a kalle man yanci masu gunaguni yan mare bari duk sun so su kulla munafunci abba mi ya ci zaɓe sai suka so su ba wani mai san zalunci musu suka yi da mu sun ja mun ja a kotu alƙali yayi adalci a yanzu dai burin fuskar bera abba zama da mun sam yanci farin cikin kanawa abba kabir gare mu baka so ayi zalunci mulki na mallaka an kai mana da so sai a koma kan benci a radi yanzu sai kallon nesa da ku da abba yanzu da bambanci abba kabir yusuf abba gida na kanawa mai san adalci jagaba abba kabir yau ka zama babbar giwa sun ja dan sun ga kai can kasa walla ko ba su yawa dan kai da shan da ilawu yoyo ne ba wanda zai turewa gwamnan Kano sai dan baiwa kuma mai kaunar talakawa abba kabir muka roka jalla ilawu ya ba mu na kowa turmi sha daga abba kabir kai ne gwamna na kanawa manye da ai rabbi ya baka Kano da mu talakawa gashi a yau roƙon da muka yi maka Allah ya amsawa ga hadari sama an yi ruwa ga shuka na ta tsirowa abba Kano a yanzu sai jar hula ɗan kasuwar mahar 'yan talla fitan Kano mahaukan dala abba kabir ku zo mi shaida so yanzu sai dai maula zo bai gare su mu kwata gulla gaban su mun kasha da tirela masa iya ba mun musu illa hanyar da sun kabi ba ta bulla yanzu abba muke yin shela a Kano sai abba kabir yusuf mu da ƙauye sai kai a Kano sai abba kabir yusuf mutuwa muka yoda yanzu mun ka tuno sai abba kabir yusuf jam'iyyar NNPP muke a Kano sai abba kabir yusuf manyan mu na jam'iyya su sun ka gino sai abba kabir yusuf magudu ba ja baya muna a Kano sai abba kabir yusuf kana wanda ba mu fargadin mutuno sai abba kabir yusuf abba ne yau gwamna namu mu a Kano sai abba kabir yusuf mushe yan kaniya abba gaskiya ka gino sai abba kabir yusuf masu nuna adawa kusa ido ku gano sai abba kabir yusuf da gidan gwamnan mu kwankwasa kai ne jagoran mu gaba daya mai halin kirki kaje kwankwasa kai ka zama wannan jam'iyya na biyar da fa maka nan gama kai muka so ka rike Najeriya mai hali na kware kake baka goyon bayan nan mara gaskiya kaunar mu kake yi baka barin mu miyo kuka da idaniya jarumi kake zaki in ka fito gun dole su daina hayaniya wasu so ko sun ki dole su farka lauyayi maka kariya ka zamo ciwo na ido gare su makiya kai ne lamba daya da ba za su iya ba da kai namijin maza ne mai san gaskiya jam'iyyar NNPP abba kabir mu je rabu zai mana kariya abba zama daram a ta Kano ni ban ga tamkar ka ba abba zama daram kai lawu ya so kuma kai ya ba shugaba abba zama daram yau dukan mu kanawa yanzu mun ci gaba abba zama daram godiya ga ilawu yanzu kai ne gaba abba zama daram yanzu birni kauye ba mu yin fargaba abba zama daram mu matasa mun bu muna yi ma marhaba abba zama daram har yan mata ma abba sun yi marhaba abba zama daram yara a Kano kankana suna marhaba abba zama daram har tsofaffi abba sun yi ma marhaba abba zama daram yanzu ka faɗi na Kano kai ne ja gaba abba zama daram ni firis mai waka abba na ce gaba abba zama daram kai muke so abba muna yi ma marhaba abba zama daram